An daɗe ana zargina, ana cewa ina aikata abubuwan da ba su dace ba, ko kuma a ce ina sa kayan da ba su dace ba al'adar mu ta Hausa, wanda da yawa mutane ba su sani cewa ba Allah fa da zuciya yake amfani ba da abin da kake gani a fili ba, kuma kowa kukan gidansu yake ji, ko kuma in ce tsuntsu kukan gidansu yake ji, haka Hausawa suka ce. Da yawa shi sa ga mutanen dama suna yawan bamu matsala a cikin al'adar mu ta Hausawa, ko kuma in ce su suke sa muke lallacewa muke zama ba ta gani, wanda da za a tsaya mu nutsu mu san me ya kamata mu yi, da haka duk bata kasance ba al'adar mu ta Hausa. Isa da yawa mutane ya kamata mu taya mu da addu'a kan masu zargin mu, masu cewa muna da shin ko dan mun kasance yan fim shi yasa aka tsane mu ne, sai ga kowanne namiji tsoron auren yan fim yake, kowanne namiji burinsa baya son ya aure yan fim, saboda da yawa ana cewa mu yan fim mu yan iska ne, da kuma wasu ba su san ba haka bane, ba duka aka riga aka tafi aka zama ɗaya ba a cikin masana'antar. Duk da mun kasance jarumai ne wanda muke hawa bidiyon waka, kuma jarumai ne wanda muke taka gudunmawa a cikin masana'antar ta Kano, amma ba mu kasance jarumai wa'anda muke son mu ɓata wasu daga ciki ba, wa'anda suka zo daban, ko kuma wa'anda ba wai don masana'antar ta Kano su idan Allah ka yadda mana subscribe kana ku yadda mana alamar karwa domin samun sayan labaruka idan mun dora muku a YouTube channel mu mai albarka Amana TV, ko kuma in ce Amana 2. Za ka kawo muku ƙayatattun labarai, shirye-shirye, bidiyoyi da dama wanda za su dinga nishaɗantar da masu kallo kuma da masu sauraron manya-manyan labaruka idan mun kawo.